sarkin Hausawa da niyan kwarai zaki kake ka wuce bauna. Sharifu Bature layyo du'a'i rabbi ya kara ma girma. Duk zuri'a ta Musa na gayya ilahi jalla roƙona. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Yau yabo zangon sadaukin sadaukai jikan ɗa maulana. Mun taho muka tambura muka sarkin Hausawa Bature na. Yau Amurka na garzaya da yabona ni ya fice masaukina. Dan zan yabi jarumi sarkin su madafar masa alfarma. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Sai da farin wata sha kallo kun ga Bature ku yi duba. Kun ga hantsi leƙar gida na kowa sai da ku Musa mai baiwa. Jirgin kwai janka sai dai ni tsatsan bawa babba dan babba. Shiga lafiya dubu na jira na mutum ɗaya sai na mai girma. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Sun baya goye dukkan marayu sarkin Niyok mai girma. Sadaukin adali ne da mu sarkin haƙuri ku gane ma. Kun ga Allah fajir mahudar rana ce shi jinjina zamma. Turmi na tsakar gida kun ga shalugude na masu nema. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Zaɓaɓɓe na rabu ilahi Allah khaliqil umma. Rabu yayi masa nasaba wacce ta zarce ta dukan fa alfarma. Nasabar ka tana cikewa ga manzon Allah sayyidil umma. Zana jero ta a nan gaba dan ihwani su gane mai girma. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Kunga Musa ɗana si da Halilu na gayya ku gane zance na. Shi Halilu ɗan Sharif Musa na gayya ne kwa kakana. Shi kwa Musa ɗan Ibrahim ɗaga Musa na. Sarkin Sharifai a 1819 na kanan mu mai girma. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Shi ko Musa ɗan Muhammadu ne shi ko ɗan Ibrahima. Ibrahim ɗan Muhammadu ne shi ma ku jiyo fa al'umma. Muhammadu ɗana na tari ɗan imamu ku gane zance na. Imamu Muhammadu ɗana Abdulkarim Mangili mai girma. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Wada bala aka ɗabu kakan kareji kakun sayyidil kauni. Imamu Magili gwarzon waliyin nan da ya zarce tsarin ne. Yau je kanar sanaki ya ba sarkin Hausawa dai nuni. Na ƙasa ta Amurka baki ɗaya Bature ka taka ɗaiɗai ma. Gaba dai mazan ba. Sharif Musa kai zan mabigina. Sarkin Hausawa da niyan Bature ilahi ya ƙara ma girma. Kuma ga
barraki ni da Jamila Ahmad muka wake sai da gamzaki godiya ga Sharif Habibu kani gun sarki jinjina zamma gaba dai mazan baba. Sharif Musa kai zama begina Sarkin Hausawa da ni Bature ilahi ya ƙara ma girma. gaba dai mazan fama